To masu kallo assalamu alaikum wa rahmatullah, barka da kasancewa da mu a cikin wannan sabon shirin na dandalin kiwon lafiya, shirin da ke kawo bayanai akan abin da suka shafi lafiyar al'umma da zamantakewa. A yau shirin namu yana da babban bako wanda zai gabatar muku da kanshi. Ishaq Rabi, shugaban talakawa. To Malam Ishaq, barka da zuwa. A yau shirin zai tattauna ne akan yanayin da aka shigo da fannoni daban-daban da suka shafi kiwon lafiya. Ranka ya daɗe, barka da shigowa. Kamar bari mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Yayin da ake shiga damuna, yanayi na damuna, me ya kamata, waɗanne abubuwa ya kamata mutane su kiyaye na irin cututtukan da ake samu a irin wannan yanayi na damuna, musamman irin su cutar malaria ta cizon sauro? Babban abin da ya kamata shine mutane masu fara fahimtar cewa ba ita malaria mecece ita. Shin a ruwa ake shanta ko sauran shi ke cizo a same ta? Me yake kawo sauran a cikin jama'a? Wannan shine babban abin da ya kamata mutane su fahimta. So ita dai cutar malaria cuta ce da cizon sauro kawai ke yada ta a jikin al'umma. Idan sauro ya ɗibi jinin ɗan adam, zai je ya kyankyashe shi a cikin jikin shi, sannan ya je ya yada ma wani wannan cuta ta malaria. So a takaice kenan ɗan ƙaramin abu da ya shafi malaria. So babban abin da ya kamata mutane su fahimta, me ya fi yada wannan malaria? Manura, idan ka duba za ka ga duk lokacin da za a ce damuna ta gabato, mutanen mu sun maida tara bola al'ada saboda kai taki gona. So wannan abin yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke sabbaba matsalar malaria a cikin mutane. So idan ya kasance an tara wannan bolai, to shi daman sauro yana buƙatar ƙazanta ne, inda danshin ruwa yake nan yake rayuwar shi. To kamar misali yanzu, wani hanyoyi al'umma ya kamata su bi domin kiyaye kansu daga ita fadawa ga wannan samuwar wannan cuta ta malaria? So in baka manta ba, akwai wani abu da aka taɓa yi zamanin wata gwamnatin baya a jihar Katsina, wanda ake ce ma fumigation. Ma'ana ana amfani da wasu na'urori ne na yin feshi. Za ka ga an zo an yi hayaki wa kwatoci, kuma daga baya an biyo an yi feshi. So mataki na farko da ya kamata a fara yi shine a tsaftace muhalli. Ma'ana a gwamnatance kenan wannan feshin da ake yi. So ko da ma ba gwamnati ba, kula da lafiya jari ne ma. So idan ya kasance mutane, ko da gwamnati kana nufin irin ɗaiɗaikun mutane haka za su iya ɗaukar nauyin a zo a kama gyara muhallinka, ni ma in gyara muhallina, ko ba haka ba, sai mu zauna lafiya. Amma in dai makocina zai bar bola a toshe kwatoci, a zubar da kaza can wajejen, so dole sauro ya zo ya samu hanyar da zai kyankyashi ya'ya, ko ba haka ba. So yawaita ya'yan nan shi zai sa su je su shiga cikin al'umma. In kana da cutar malaria, su ɗibi cutar malaria su je su raine ta, su zo su ciji wani su saka mishi malaria nan. Wato ta haka dai cuta ke yaduwa jikin jama'a. Ta haka cuta ke yaduwa. To menene matakin farko da ya kamata jama'a, ɗaiɗaikun mutane cikin masu kallo, ya kamata su yi domin kiyaye kansu daga ita wannan cuta, ko kuma wani alamomi ne mutum in ya ji ya kamata ya tafi asibiti nan take? So akwai wani bayani da na gani na kwana-kwanan nan. Mu lokacin muna makaranta an faɗi mana cewa sauro bai cizo da haske. Bai cizo da haske. Amma na ga wani bayani kwana-kwanan nan cewa ya mafi cizo da rana. Idan ka natsu sosai za ka ji wata rana sauro ya cije ka da rana. Ana samu. Musamman akwai alƙaryu da dama, kaga idan kai Kano za ka ga sauro da rana ma yana yawa. So idan ka ɗau wani abu, mutane sun ɗauka cewa da daddare kawai sauro ke cizo. So ba da daddare kawai yake cizo ba, har da rana ma yana cizon mutane. Wasu za su ɗauka cewa mutum ne zai zo asibiti ka gano cewa malaria tana damun shi, sai ya ce ma a'a, so kullum ina kwana gidan sauro da sauransu. Ina sauran yake cizon shi da daddare kamun ya tafi ya je ya kwanta. So menene wasu sukan yawan tambaya akan batun amfani da magunguna haka, ko gidan sauro, irin magunguna da ake siya a chemist ko da sauransu, da zuwa dai amfani da gidajen sauro ko net. Me za ka ce ma al'umma kan jan hankalin su wurin amfani da irin waɗannan abubuwa? So a takan shi treatment ma na malaria abu ne daban. Sai ya ɗau wasu matakai na aune-aune. Amma saboda irin al'ummar da muke ciki, za ga kawai da mutum ya je an mishi allura, kila ba allura ya kamata a yi mishi ba. So ya kamata dai a je a yi awo a gane cewa wani mataki ma malaria take ciki. So amma mutanen mu ba su san zuwa yin awon. Kawai dai mutum zai je chemist ne sai magani. Wani ma
shi zai treating din da kanshi da ya ji kanshi yana ciwo. So babban abin da ya kamata mutane su gane cewa a treatment na malaria ka zauna gaban likita ya gano cewa malaria ke damunka zai ba da shawara to tafi lab a je a yi ma awon jini. So idan aka yi maka gwajin jini aka gano tabbas akwai malaria din, so daga nan likita zai gano cewa so maganin malaria kawai zai rubuta ma ko zai hada ma da wani abu. Wato a zuwa ɗakin bincike dai a binciki jini a game ne ke dai shine abu mafi muhimmanci. Kila ka taba zuwa asibiti aka rubuta ma ka je lab za ka ga an sa MPs da WIDA an sa aje a awon malaria da awon typhoid. Domin a wannan lokacin na damuna malaria da typhoid suna tafiya kafada da kafada ne a cikin al'umma. Zai wahala mutum ya je a awon malaria nan ba a ga cewa yana da typhoid ba. So ka je ka she maganin malaria kawai ka sha kuma akwai typhoid a jikin ka still dai. Wato abin da zai ci gaba da zaka ci gaba da samun crisis a jikinka na ciwo. Wato hakan yana kenan zai iya haifar ma mutum illa, wato ciwon yana cin shi a hankali yayi maganin malaria amma ga typhoid kuma. Kware kuwa ai shi yasa za ka ga mace mai ciki da karamin yaro wannan abin ke sa an je chemist an dankara mai wancan an je chemist an dankara mai wancan, amma uban yaro ya dingi mamaki so ai an je chemist an bashi magani me yasa da aka je asibiti aka yi awo aka ce jinin shi ma yayi kasa sai an kara mushi jini. In kana neman lokacin da ake bukatar jini so irin wannan lokacin ne. To wani abu kuma da yake kara jan hankalin mutane shine alakar likitoci da mutanen gari. Menene zaka ce akan wannan a takaice? So wannan wata ƴar alaka ce wadda ni wani zubin na kan yi mamakin yadda ta yi tsami a tsakankanin al'umma. Wanda za ka ga wani zubin ya an raba rana ma a asibiti. Dan ban manta ba duka sati biyu da suka wuce a nan general na hango ana ta dambe, ni dai ban je wajen ba amma matan da suka je wajen suka dawo suka ce mu wani mutumi ne ya kawo matar shi ɗakin haihuwa wai ya ce ma cikin ma'aikatan ya zage ta. So a daidai lokacin ashe mijinta ya shigo ya dauke ta sai dambe ya bige mutumin nan. So nan dai rigima dai ta tafi ban san ya aka kare ba daga ƙarshe. So babban abin da ke faruwa shine Nura, idan mutanen gari suka dauka cewa su wayannan likitoci ne aiki ne ubangiji ya kaddara suka shiga a ciki kuma tsani ne Allah ya saka tsakanin mutumin da ya karatun lahiya da wanda bai ba. Yawwa su za su rubuta ma magani Allah ya taimake ka warke. So ni ina ga bai zama abun wulakantawa ba. Su kuma likitocin su ji tsoron Allah. Dan gaskiya akan samu wasu inda za su daka ma patient tsawa ko su daka wa mai jiya tsawa. Duk mutumin da ya shigo wajen ka kila bai san kana da wata doka ba. So idan ya taka ta kira shi kai mai bayanin cewa wannan dokar da ka taka ba haka ake ba wata rana idan ya fita cikin gari ko wata rana ya zo wata ziyara asibiti ya ga wani zai ba shi shawara ai ko ba su san ai musu kaza. To a ƙarshe wani mataki kake a ƙarshe akwai wata shawara ko wani sako da kake da shi ga al'umma musamman masu kallon mu? So shawara dai wannan lokaci na damuna da muka zo ruwan sama ya kokari a dafa shi kamun a sha saboda guje ma mutum ya guje ma kanshi daga kamuwa da typhoid. Abu na biyu a rika kokari duk inda ruwa yake kwanciya a rika kokari a kauda shi a wajejen wayan eriyoyin da suke da ciyawa a rika kokari ana girbe ciyawoyin nan a rika kokari ana yin feshi ko dan abun feshin nan na gona idan ka samu zaka iya feshi cikin gidanka. Wato duk dai wani abu na gyara muhalli ko ba kai babba ba kananan yara ma saboda illar tafi zama a gare su. Yanzu za a kai yaro asibiti yanzu za a ce za a kara mishi jini kuma me ko sun dan abun malaria ce. So yana da kyau mutane su kula da muhallinsu kuma ni roƙona ya kamata gwamnati ta dawo da duba gari. Yawwa malaman tsafta tsarin kula da kiwon malaman tsafta su tabbatar da ana shiga kowane gida a tabbatar da akwai tsafta a cikin gida domin lokacin da muke yara babu sauran da muke da shi yanzu gaskiya. Yanzu zaka ji ma wani sauro baki ake ma kirari wai daga kwatana aka taho da shi ba wani daga kwatana da aka zo da shi. Yanayin yadda environment din mu ya canza dole abubuwa su canza mana. So ni ina ganin a takaice mutane su gane cewa ba wai likitoci bane ba kawai suke da haƙƙin da za su fito su ba ku shawara kuma kan ku masu ba kan ku shawara ne ko ba haka ba. Idan kuka gyara za a gyara. Yanzu idan ka ɗauka babu maganin da aka fi ciniki kan shi
a lokacin ruwa irin maganin typhoid da malaria su ne magungunan da aka fi ciniki kansu. Babu lokacin da aka fi ƙare-ƙaren jini irin wannan lokacin na damuna. So kaga babu wani dalili abinda za mu iya kaudawa da kanmu mu zauna mu dingi asarar dukiyoyinmu a kan shi. Yanzu idan ka je ka duba a jihar Katsina kawai maganin miliyan nawa ake siyi duk shekara akan wannan abubuwan. So akwai bayani mai zurfin gaske dangane da malaria wanda in mutane suka bi za a iya samu a kauda abin. To alhamdulillah insha Allahu a shiri na gaba za a samu, za ka yi masu kallon mu ƙarin bayani insha Allahu akan ƙarin hanyoyin da ya kamata a kiyaye domin kiyaye kai daga wannan cutar ta malaria da masu cututtuka. To wato matsalan nan ta rikici tsakanin likitoci da masu shiga cikin asibiti, ni ina ganin duk lokacin da wani likita ya ma ba daidai ba yana da shugaba. Ka ruga da gudu ka tambaya ina ne ofishin MD ko ina ne ofishin shugaban nasin na cikin asibiti ko ina ne ofishin shugaban pharmacy na cikin asibiti ko ina ne ofishin shugaban lab na cikin asibiti. Wato ina fahimci ka kadai mutum ya bi matakin gaba da za a iya daukar mataki in shi kaga dai duk Hausawa ne ba turanci ake ba, bare a ce to ai ban yi boko ba ban san yadda zan je in yi complain ba. Ka ruga ka je ka faɗa musu ka zo ka kawo patient an wulakanta ma patient ga abin da aka yi ma shi da ya je haka ya san cewa ka san abin da kake zai iya ɗaukan mataki. To alhamdulillah domin a guje ma wannan rikicin tsakanin likitoci da mutanen cikin gari. To alhamdulillah muna godiya sosai da wannan ilimi da ka bada da kuma karin bayani da kai, muna godiya sosai a cikin wannan shiri. Ni ma ina godiya saboda karancin lokaci sai a shiri na gaba sai mu dora daga inda muka tsaya. So yanzu a madadin ni Nura Haruna mai karfe da na gabatar da shirin da Malam Ibrahim Azam Funtuwa da ya dauke mu da babban bakon namu Ishaq Rabi shugaban talakawa daga nan tashar Funto Online TV nake cewa ku kasance lafiya. Wannan shiri da ya zo muku karkashin daukar nauyin ita wannan tasha ta Funto Online TV. Ku kasance lafiya. Ina dau in gaishe ki lahiya uwar ciki babu mai hushi da ki. A sai da ke aka ce duniya ana ta wani kama. A ana rawa biki. Ina dau in gaishe ki lahiya uwar ciki babu mai hushi da ki.